Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa wani sabon shi. Za ku ji cewa Umar ‘yan Sharif ya samu karuwa. Umar ‘yan Sharif dai ya samu karuwar ‘ya mace. Allah ya raya ta. Za ku ji cewa manyan jarumai da mawaka sun ta yin fasu. Umar ‘yan Sharif ya samu karuwa. Umar ‘yan Sharif da shi muna da samun karuwar da ya duk a cikin wannan shirin. Kuma da zuwa cikin shirin gadan-gadan. Umar ‘yan Sharif da ya samu karuwar ‘ya mace. Haka ya wallafa a shafinsa na Instagram cewa ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ga wannan babban kyauta. Ta ƙara da cewa Allah ya raya ki da kuma yi miki albarka ya baki lafiya. Amin amin. Sannan mutane suna ta mai comment, wanda ya fara mai comment shine Hamisu Breka. Hamisu Breka shi ya fara mai comment wannan saƙon a Instagram. Hamisu Breka ɗorayi ya ce Allah ya raya ta da kuma sa mata albarka. Amin. Umar ‘yan Sharif Pass Club 1 suna cewa congratulations, Allah shi raya ta farkin addinin musulunci. Amin. Kaniyu suka ce masha Allah, Allah ya raya. Idris M Sharif ke cewa oga an samu karuwa kenan. Ubangiji Allah ya raya ta farkin addinin Islam. Kairat 11 ta ce amin, Allah ya raya ta ya kuma yi mata albarka. Amin. Kuma Umar Muhammad ke cewa masha Allah, Allah ya raya mana baby. Amin. Maryam AB Yola ke cewa Allah ya raya mana baby. Nura M Inuwa shi ma yayi postin da cewa Alhadi Allah ya albarkaci mawaki Umar M Sharif samun karuwar mace a gidansa. Muna fatan Allah ya raya. Amin. Shi ma haka Alinu ya postin da cewa Allah ya raya mana ita cikin Instagram ɗinsa. Shi ma Bashir mai shadda haka shi ma ya postin da ya comment da cewa amin summa amin. Kuma sannan ya yi postin a cikin Instagram ɗinsa. Su ma Scanio sun yi postin a cikin Instagram ɗinsa na Mustapha M Sharif da Abdul M Sharif, dukkan su ma sun yi postin a cikin Instagram ɗinsa. Mu dai sai dai mu ce Allah ya raya mana baby kuma sa mata albarka, ya sa mahaddacin Alkur'ani ce ita. Ga duk wani ɗaukacin fas ɗin Umar M Sharif shi ma amma wannan yarinyar albarka, sannan ya rubuye mana comment da cewa Allah ya raya wannan yarinyar. Duk wani masoyin Umar ‘yan Sharif mun gode da sabon tashar Umar ‘yan Sharif Fans TV.